Sound. Good. Active. Good. Allah baka yawan rai. Go. And active. Allah ya taimake. Allah ya taimake ka. Allah ya baka nasara. Allah baka yawan rai. To, ranka ya daɗe kamar yadda muka saba duk shekara mukan yi baki 'yan bautar ƙasa. To wannan karan ma an fara samun ɗibar farko. Kuma Allah ya baka nasara ba daga nesa suke ba. Nan kusa ne ai. Mutanen Kano ne. 'Yan Kano ne. Ko? Yawa An gaishe ku ne muku maraba da ina wakili. Allah ya baka nasara. Allah ya taimake. To samari ranka ya dade kun ji dai abin da yace a baku masauki a baku abinci a baku kulawa. Ya ku yi godiya. Godiya. Yara Kai ku ƙara godiya ga ranka ya dade. Ku ƙara yin na rakiyar wata. Amin. Amin. Shi ma wannan yaro ɗana ne. Hamidu. Allah yana da jami'a ba. Ba wahala. To, Allah muka barka. Amin. Kamalu shi zai kasance da ku ko da ya abu da kuke bukata ya muke kuma Kamalu zai yi da ku. Yawwa wallahi wannan karkare na ne ni ya kamata a baiwa wannan sarauta wannan matsayi ki bai kai yaro ne bai kai matsayin ya rike wannan matsayi har tara ne shage rike shi mulki ainihin Allah haka shi ya baiwa Allah ne baiwa Ko ina yaya sai ka nuna halinka? halinka ne ranka shi dade wallahi tun muna yara baya mun biyayya wallahi baya mun biyayya Bayana za ka gani kenan. To wallahi baka isa ka ga bayana ba. wallahi ne na ga bayanka har tara In na juya ba. fada fa kake a fada fa kake ranka shi dade yaron nan ba shi da biyayya Allah ya taimake ka. Ranka ya daɗe ni ne na shanu shi ya sha nono ba amma ai yayi gaddama wajen shan bai yi biyayya ba. ranka shi dade wallahi ni da dace da ni da dace da sarauta ba su masauki. ni da dace da sarauta Ya isa. Ko? Abin da ba kai haka ba. A'a, a daina abin da da ba. Ina ka gani a ɗauki gaba. godiya suke godiya suke godiya suke Ranka ya daɗe ni shi kam shi isha nono ibani amma ai wajen shan yayi gaddama. ranka shi dade wallahi ba shi da biyayya Cut. Jiya tuman mu tana da rai Thank you. take cewa aka fearless jiya kuma Ka masa sawu. Da Umar da Au. Sawa Umar da mai gari yana da ita a jikinsa? na dauke mai garin san daukar Duk da haka sawa Umar. no problem na talbare wai na talbare talbare ya tafi huta shi nake gulo kai mama haka da ba na tsangon Allah ba na tsangon gudu shi na Allah Haka, haru. Alatu za ka sawa ni za ka sa takalmin gayin kan kai ne kake gurɓata rai nan kullum da aka ke da kai nake ne na kallo na kana bata kai kuna kulura da ta wuri da